gida bai so ku yi kowa magana da kowa. Kai, ya aka yi ne, waya baka wayan nan? Ƙarya ce wallahi ba wannan shegen, waye shi wannan din? Yau baka san ba da yawa ta irin da gida ba. Wallahi na rinci Allah ɗaya ban sani ba. Don girman Alƙur'ani ko mai rai. Taimaka min. Wallahi daga gidan kwanci. Ya wancan fa na ga wata sika tana wuce ta kani. Wurin uba ke kayan na ka tayar da yaro ya mu ne. Gaba ɗan su fi zuwa ke ba waya. Ba ki hanyar yana wurare. Dalla malam bari in ce wallahi Allah sai ya kwato. Ina cikin gare yanzu a bari a kwato. Assalamu alaikum masoyanmu da 'yan uwanmu dangi da abokai. Muna miƙa saƙon gaisuwa zuwa gare ku my fans masoyanmu. Sunana Anas Sa'ad. Farko yin sunana Hassan Ibrahim wanda an sani da Hassan Wana. Da farko sunana Maliki Hanafi kasuwar daji wato jarumi na wannan kungiya comedian kasuwar daji. My name is Zayanu Isa Ke Daji. Wasu suna kira na da su, don Allah ku danna mana subscribe a wannan channel. Sunana Hamisu Lauyi, story na wadda kungiya. My name is Muhammad Idris wanda kuka fi sani da mafaran G-boy. Kwararren kaɗa mana sassaka.